gamji dir kashi ina ma abota amfani da nagartattun wayoyin hannu albashirin shahararren kamfanin nan wadda ya wata kororin safintin kau bangaren kawo wayoyin hannu wato KYA Nigeria Limited duniyar waya sun yi muku oda ta ban mamaki kamar yadda suka saba na kowace irin waya kamar irin su Samsung Techno Infinix Airtel Vivo kai har ma da wayar nan ta kamfanin Apple wato iPhone KYA Nigeria Limited wayoyin mu babu je ka kadawo domin ingancin su muna ba da sari cikin farashi daidai aljihu ga mada koba normal da fashion koba domin kawatar da wayoyin ku glass 10D da kuma 21D earpiece memory mai dauke da antivirus ga kuma flash drive na gani a fada KYA Nigeria Limited za a iya samun shagon mai namba 11 mai karamin plaza daura da malam kata square dake cikin garin Kano kana za a iya samun dukkan nau'in kayayyakin a sauraron rassan mai karamin plaza Al Ansar Line ko gidan baba na Bego ko kuma Beirut Road ko a tuntubi babban manajan Aminu S Masokan to wannan lambar kamar haka 0803333118 ko kuma 0803333668 sai kunzo duniyar waya KYA Nigeria Limited.